godiya nake goji, godiya nake goji, godiya nake goji. Na ji kira na amsa, na ƙara jin kira na amsa. Da mu ake zuwa da mu ake dawowa. Ni shege mai uwa da uba. Ban san barba sai na ji tukunya. Kirari nake ji fa. Ni ma na jiyo ta. Ƙara samu ƙara. Zuwa ga gaishe ku. Gaishe ku. Allah ne ya biya, Allah ne ya biya. Kai waye ƙauren ne, waye ƙauren ne. Gashi ma. ni ba jinsin ku bace, kar ma dai ka sake ka nuna ni. Ku bace, kaga ma tafiya. Ya kake min haka ma da. Ha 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 ha!